Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na san tabbas za ku yi mamaki, kuma abin mamaki ne, domin da zarar ka ji ko kin ji wayannan abubuwa da muke son faɗa, abin zai matuƙar girgiza ka, kuma abin zai matuƙar ɗaga ma hankali. Musamman ma idan ka kasance ɗaya daga cikin masoyin wayannan jarumai da kuma wannan babban malami. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ga waɗanda suke buƙatar harkar YouTube channel, ma'ana ga waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube channel, ko kuma waɗanda suke so za su yi sabo, ko kuma wanda suke so za su yi wanda aka riga aka tara subscribers a cikinsa, ko kuma waɗanda suke so za su yi wanda an riga ma an fara biya a cikin shi. Ga masu harkar waƙoƙi, ko kuma masu harkar labarai, ko masu harkar comedy, ko kuma masu harkar fina-finai. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun fara buɗe YouTube channel daidai irin wanda kake so. Kuma ka sani cewa YouTube channel ɗin da za a buɗe ma, ko kuma wanda za ka siya, zai ma dukkanin abin da kake so, kuma za ka iya ɗora dukkanin abin da kake so a ciki, in dai bai saba ƙa'ida ba. Ina wanda suke so za su bada talallukansu domin a yaɗa su a duniya, domin a san manufarsu, kuma a san abin da suke sayarwa, domin burinsu ya cika. Ku sani cewa shi ma a yanzu a wannan lokaci mun shirya, mun fara karɓar talallukanku kowane irin talla. Bari mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu. Idan muka ɗauko wannan babban jarumi wato Adam A. Zango, da kuma wannan babban mawaƙi wato Lilin Baba, da kuma wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa, da kuma wannan babban jaruma da kuke gani wato Rahama Sadau, bugu da ƙari da wannan babban malami mai suna Isa Alfantami. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo a yanzu a wannan lokacin, musamman ma idan aka ɗauko maganganun jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Rahama Sadau. Musamman idan muka yi waiwaye ga abin da ya faru a baya, kamar za mu iya cewa tuni ne ga mutanen da suka san abin da ya faru a baya tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab. A yanzu abubuwan suna nema su dawo, musamman ma ga abin da yake faruwa, musamman ma auren da ta yi. Sai kuma gashi ta wallafa foto kama tana cikin damuwa, ko tana cikin takaici, ko tana cikin juyayi, ko kuma tana cikin wani hali. Kamar yadda wasu mutane suke cewa jarumi Adam A. Zango ya nuna rashin jin daɗinsa, musamman ma da wasu da yawa suke cewa tabbas wannan jaruma ta rame a wannan foto. A nan da yawa wasu suke cewa to menene dalilin ramewarta? Me yasa ta rame? Me aka yi mata? Shin ba ta jin daɗin zaman auren ne, ko kuwa akwai wani abu da ake mata, ko kuwa akwai wani burinta da ya kasa cika? Ko dai auren ne ga baki ɗaya bai yi mata, ko bai karɓe ta ba? Tabbas mutane da yawa sun yi maganganu da yawa akan haka, kuma tabbas ana kan yi har yanzu. Haka ne yasa manya-manyan jarumai da yawa suka tattofa albarkacin bakin su dangane da hakan, inda wasu suka dinga ya Allah wadai da wannan aure, wasu kuma suka dinga cewa dama rayuwar aure haka take, wasu kuma suka dinga cewa ai dama haka take, babu wani ramewa da ta yi, sai kiba ma da ta ƙara. Tabbas manya-manyan jarumai da yawa sun yi maganganu akan hakan, haka zalika ƙananan jarumai ma da yawa sun yi maganganu akan hakan, haka zalika manya-manyan malamai su da kansu sun yi maganganu akan hakan, bugu da ƙari manya-manyan mawaƙa da ƙananan mawaƙa sun yi maganganu da yawa akan hakan. Sai dai manema labarai da suka zagaya gurin wannan babban jarumi kuma babban mawaƙi wato Lilin Baba. Lilin Baba shi kansa ya tattofa albarkacin bakinsa, inda yake maganganu kan cewa tabbas shi bai ma san wannan abubuwa suna faruwa ba, sai yanzu a wannan lokaci yake samun labari. Yake cewa shi da matarsa tabbas suna zaman lafiya cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi. Bata taɓa neman abu a gare shi ta rasa ba, haka zalika